in ba dabba ba wake kwanciya da mace tana jini, wake kwanciya da mace tana azumi, azumin ma na farilla. Allah shiga wata malam, do Allah ɗauki yarinya wadda ba lalatatta ba. Jama'a ku gane wannan abu. Tana roƙonka a yadda ta ce, ba na gurin, Allah shi ne shaida. Tana roƙonka ka koma kaman dabba. Ina tausayawa ma tsakanin ina tausayawa tsakanin miji da mace. Shin ko baiwa ce babu tausayawa tsakaninka da baiwa? Balle wanda iyayenta suka ɗauka suka baka bisa ga sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan har bayan mun yi aure da mijina sai ya fara duka na wasu gari. Ya zo nema na, lokacin da ya zo nema na sai na ce mai da zafi, so lokacin ban warke ba, sai na ce mai da zafi ya haƙuri ya rabu da ni tukuna sai na warke. Sai ya ce a'a, sai ya fara duka na, sai ya kwantar da ni kuma ina ba shi haƙuri, ina ce ya haƙuri da zafi. Sai nan ma sai ya duke ni, sai ya ɗauko gora ya buga min, sai ya fita daga ɗakin. Sai ya ce in dai na tsaya zan iya kashe ki, gara in fita. Sai ya fita, sai ya tashi, sai na kulle koban saboda ni kaɗai ne a ɗakin. Washe gari da safe ban san yara ba, sai na ji buɗe koban, sai na fita na buɗe mai. Don buɗe mai sai ya miƙo min waya, sai na sa a kunne na, sai na ji mahaifina na mun faɗa wai in buɗe mai. Sai na ce mai gashi nan dan buɗe mai yanzu. Sai na buɗe mai, nan ma ina buɗe mai sai ya kai mun mari. Da ya kai mun mari sai muka dawo ɗaki. Da muka dawo ɗaki nan ma sai na je ɗaki, sai ya kwantar da ni, sai ya danne ni, sai ya amfani da ni da ƙarfi na ma ina kuka. Ya fita nan ma bai bani abinci ba. Sai bayan sallar mangariba, ba ma shi bane ba, antin shi ne ta aiko min da ɗan wake. Sai na zauna sai na ci. Da na ci nan ma ya ga alamar na ci abinci, nan ma sai ya rufe da duka, yana ta duka na. Da ya duke ni sai na je na kwanta. Sai nan ma ya ƙara fita, ya ce ba zai kwana a ɗakin ba. Da ya fita bai kwana a ɗakin nan ba, nan ma sai ya dawo. Sai ya wurga min naira 100, wai gashi in je in sha awara in ci. Sai na ce to. Da ya wurga min shi ya fita, nan ma bai dawo ba. Sai karfe 2 na dare ina kwance ina bacci, sai na ga an yaga min kayan jikina. Da na ga an yaga min kayan jikina sai na wurga, sai na ga shine sai ya daddanne ni da ƙarfi. Nan ma bai tsaya ba, kawai sai ya murɗa min wuyana haka. Ya murɗa wuyana, nan ma sai ya danne ni yayi da ƙarfi. Wuyana ko juyawa bana iya yi. Bana iya juyawa da wuyana. Da aurenmu bai daɗe ba sai aka fara azumi da ƙyar da yi guda 5. Da na yi guda 5 in dai na ɗauka sai ya karya mu, ko ina jinin al'ada sai ya kwanta da ni. In na ce mai babu kyau, nan ma sai ya rufe da duka, ya ce da kyau. Da kanshi ya zo sai ya tambayi wani malami, sai ya ce mai a'a, ai babu kyau, gaskiya na ne, mutum tana al'ada ba a saduwa da ita. Sai ya ce mai shi gaskiya ba zai iya ba, shi yana da ƙarfin sha'awa. Nan ma ya zo ina ce mai ya bari, babu kyau. Sai na kira mahaifiyata, sai na tambaye ta, sai na ce da kyau mace tana jinin al'ada a kwanta da shi? Ta ce babu kyau. Sai na ce to shi kenan. Sai na ce to azumi fa, in ta ɗauka azumi ana kwanciya da ita? Nan ma sai ta ce mun a'a, ba a kwanciya da ita. Sai na ce mata to. Nan ma duka na bayya bana abinci, har na zo na samu ciki. Da na samu ciki bai taɓa kaina asibiti ba, ko naƙuda ke yi haka zai rabu da ni. To ina ciwon ciki
tun da na samu ciki ka zazzaɓi. Sai matan gidanmu suna mai magana akan ya kai na asibiti. Sai ya ce musu a'a, akwai wata baban gidanmu nan ma tana yawan mai magana. Har ya ce in ba ta ban mai magana ba sai ya wawwanka mata mari. Nan ma sai ta ban mai magana. Ta cikin ma bayya bana abinci, bayya bani komai. In dai na aikato a gidanmu na ƙulla takur sai su bani abinci. Ko ta bani gawayin in saida sai in ci abinci, ko ɗaura matar gidanmu abinci in ta gama sai ta bani. A haka ina zaune rana kawai, ina zaune bayan sallar isha ban san ya shigo ba. Kawai sai na ya yanka ni a bayana. Sai na ce me na maka ka yanka ni? Sai ya ce ko ya mutu ta inda tunawa da shi.